akwai swag ya samu Ali ba sai kai ne swag da kai matashin Allah ya akwai swag in so muna godiya ga da wannan bugai da an goye tauko masha Allah ko a daukar Allah an goye amarya mai tasiri da ariya ku ce cheese uwar gida karamar shi alkyabban mata mana masha Allah ga ku da mai gidan ku wani karamin sanata ne ga da wannan masha Allah masha Allah yawwa da Allah da matan nan kuna gani ya sako ga kuma uwar gida mai capacity ga amarya ga uwar gida zo ku saka mai gidan ku a tsakiya masha Allah domin nuna farin ciki ga mai gidan nan auta MC muna ganin shi sai dai godiya ga Allah masha Allah uwar gida ta gara su auta ku dan yau gaba masha Allah yawa amarya dan yau gaba ki tsaya kusa da mai gidan ki to mana uwar gida nan ango nan amarya nan ta ga uwar gida na ba ta guri dan Allah dan tsaya ina saka musu abu mai kyau ne saboda uwar gidan kawai wannan waka ta ce mai capacity da aka auta kai makari na musamman da Allah ku na bari ci arzikin uwar gida a yanzu gidi da gasira mu je zuwa wakar arzikinta mana ga maga uwar gida auta na cin arzikin uwar gida a gurinka abu ga uwar gida ga amarya wukar masoya DJ za mu yi wani abu tare da kai waƙar soyayya ko ka samu waƙarsa so ba faɗa ba ne ya zama ready so yanzu amarya za ki sa hannunki akan wannan wukar sa hannunki akan wukar a ɗayar to madalla to ango yanzu sai ka ɗaura hannunka akan nata Masha Allah sai ka ɗaura hannunka ina dan zuwa ogasa ina zan da wani ina son uwar gida ta gani ne yanzu an ɗaura da kyau an ɗaura wannan simply means support a koda yaushe DJ ina zuwa support a koda yaushe yanzu ina son za su yi shawara tsakanin ango da amarya ƴaƴa nawa suke son sa haifa dar Allah za mu kirga gaba ɗaya daga 10 ango 10 yayi ango 10 yayi 20 15 daga 10 hello listen daga 10 za mu kirga zuwa 1 za su yi shawara shi da amarya in sun kai daidai kan namban da suke son su haifa sai su yanka kek din mun shirya now after the count of 3 1 2 go 10 9 8 7 bakwai ba ka ce ƴaƴa bakwai to 6 5 4 kai ban sai irin wannan abin namiji hawa kake yi ya ji ba DJ tsaya ya ji ai biyu to masha Allah mu je DJ shi biyu ya zaba masha Allah a very big congratulations masha Allah